bayan naɗa sarkin zazzau Malam Jafar. Wato an naɗa shi 1937 ne kuma Allah ya kawo ni duniya 1938. Bayan shekara 2 da haihuwa ta, shi kuma bayan shekara 3 da zaman shi sarkin zazzau, yana da mahaifina dagaci ya Tawada, inda ya yi dagaci na shekara 50 kafin shi ma Allah ya musu rasuwa. To kullum muna ƙara girma yana ƙara mana bayani. Shi mahaifinmu a tsakanin gatanci da yake da shi a gaban Malam Jafar. To ba za mu iya fahimta ba lokacin sosai. To saboda haka ni na sami rayuwa wato kamar shekara 27 ko da 6 da haihuwa a Malam Jafar na sarautun zazzau. Har Allah ya ɗauki ransa a 1959. A wannan tsakanin ne ko ya kai da ni ya shafe ni da kaina, wanda na gaba ranar da zai iya mantawa, kuma sanadi wanda yake shi ne yake tare da ni har yanzu inda ake tare da. Ina da shekara 8 ko 9 ko 10. Malam Jafar a cikin rangadin da yake yi a ƙasarsa ya zo Giwa, ya kewaya makaranta bayan ya sadu da hakimi lokacin Fagaci Muhammadu lokaci ya zama hakimi. Sai aka koya da shi makarantar. To a cikin kewayen da yake yi a cikin aji, sai nesa ya biyo ta inda nake, sai in ce yana cikin wanda nesa ya shafa kaina ya ce Allah ya yi albarka. To daga nan zan tsaye da labarin, ba zan wuce nan ba. Da zamani Hajiya Talle ta san sauran labari. A'a, ta ji labari amma ba ta a wurin, wannan ita ba ta a wurin lokaci. Saboda haka mun ga mataki na farko. To babban al'amari da ya faru bayan wannan, mun fito daga elementary mun Zaria Middle School nan Huda-Huda. Mun fara karatu senior primary, waɗansu kuma suka ci jarabawa na zuwa secondary wadda ake kira Barewa College a yanzu. To muna Barewa College, ina da mai na aji 3 ko ana aji 4, sai muka yi laifi wato mu kuma ana kawo mu Juma'a. Yanzu mu Juma'a muna komawa, sai idan mu yi ƙilla lokacin sinima a nan Zaria. Sai ana ta cewa ana jan gari. To ashe inda za a nuna kenan, sai muka yi kundubala mu biye da Barewa College. Muka zo mun garin nan wani iri ne. Wadda haka muka zo, wadda mutum ɗaya ɗan
muke mutu duk unguwarmu ɗaya muka yi abin da ake ke dodo a kan gadajenmu a ga kamar muna bacci ne. To amma da aka zo aka ce su bane mun yi wayo ne mun tafi gari. Aka ɗauki sunayenmu duka. Gari ya waye za a yi taro irin yadda aka yi na ɗalibai kafin su shiga aji a sirri. Sai aka kira mu biyar. Akwai wanda na ce wanda muna tare Muhammad Shamsuddin. Allah ji kansa menene sarautar sama a Santuwakin Zanzu. Mu fito a wajen asali. To mun san muna da laifi muna tsammani za a ce ne to daga nan inda aka fito da mu nan za a ce a wuce da mu ofishin babban bai. Domin a ofishin babban bature ne ake hukunci wa yara wanda suka yi laifi ba kuma wani hukunci ba ne bulala. Sai aka ce a'a ba ofishin babban bature za a kai mu ba, a nan wurin za a tuɓe mu a yi mana bulala. To nan da nan sai tunani ya zo a kan kuma ba tunani ba ne tarihi abin da ya nuna ke. Ita wannan makaranta asalinta a Katsina ne, wanda su Sadana suka je, wanda su Balewa suka je, wanda su Aminu Kano suka je, asalinta a Katsina ne. Daga nan ta koma Kaduna, da Kaduna ne ta dawo Zaria da sunan Gaman College. Zai ga wanda yake ce ya je makarantar ne daga baya ne ya mata kirari ya mai da ita Balewa College. To mun abin da muka sani ba a taɓa yin bulala a gaban yara ba a taɓa yi ba. Sai muka ce to mu kuma yasa za a yi mana? Mu mun amsa laifi mun je gari kuma an kama mu kuma an fito muna sa rai za a kai mu inda ake hukunci a yi mana. Sai muka ji an ce za a yi mana ne a gaban yara inda ba a taɓa yi ba tun da aka kawo makaranta. Ba wani lokaci ga shi dai muna yara sai muka ga kamar wannan da ya rashin adalci. Bature ne Mr. Russell shi ne principal. Shike nan muka ce ba mai da ba. Mana bulala a gaban yara wani ba taɓa yi ba. Yau shi ya koma ofis cikin awa ɗaya sai muka ji ƙararrawa duk ana kiran 'yan makaranta su dawo assembly hall. So aka taru aka sake cewa mu fito mu hau mai ake da karin nan mu sai stage. Sai muka iske manyan leburori an tara su ana nufin watakila idan mun ga damar cewa a mana bulala a nan za a danne mu da ƙarfi a yi mana. Muka ce ba mu yadda ba. Aka yi mu ce ba mu yadda ba. Taro ya wada. Bature ya yi fushi ya sa laufe ya fita ya yi fushi. Da zuwan shi ofis ya ɗauko takarda ya rubuta an kore mu daga makaranta. To abinda labarin da sa na kawo saboda abinda mai matawa sarkin Zazzau Jafaru ya yi ko yake yi ko kuma suka yi a nasu lokaci. Ashe duk manyan makarantu suna hannun sarakuna. Duk wani al'amari babba wanda za a yi sai an sanar da su. Kamar koyon yara daga makaranta sai an sanar da su. Shi kenan
dute masa alajikan shi ma da halin binci shi ne yake dute nan. Aka kawo mota aka samu a mota sai fara mai martaba sarkin zata. Da zuwa ya miƙa masarki takarda, sarki ya karanta takarda shi a sha. Waɗannan yara a yi haka, wane ne laifi haka za su yi wadda a yanke hukunci mai zafi in wannan wanda zai toye rayuwar na yohana abada. Shi ma na hannun wani laifi ne wani. Ya ce sun tafi gane da daddare sarki ni kusa zama kusa da shi haka. Ya ce haka ne na ce rage da haka ne mun zo su ma. To da muka zo su ma kuma mun amsa laifin mun zo su mun ɗauka cewa in bai wa tsarin da ke hukunci ofishin babban bature ya mana hukunci. Sai muka ji an ce a'a ba a nan wani ba. Sai muka ga abin ya saba ma abin da makaranta ta saba da shi lokaci mai tsawo tun tana da zuwa. Sai mai martaba sarki da zuwa ya sake tambayi Malam Haliru ya ce, Malam Haliru abin da suka faɗa gaskiya ne ba a bulala a gaban yara a wannan makaranta? Ya ce Allah ga Malam tun da ta wannan makaranta ba a bulala a gaban yara. Sai a ofishin principal ya ce to su bai sa za a yi masu. Sai kuma ka kunna musu fankan nan. Sai da su ran sai ce jiya ma waɗansu sun je gari an kama su. To kuma haka ne, an kama waɗansu ma sun je gari kuma da gari ya waye an kai su ofishin babban bature an masu dolar. Saboda haka mun sai muka rasa dalilin da ya sa mu namu laifin na zuwa gari wanda da nasu ba a ce mu zo a mana kula da man jama'a. Sai sarki zazzau jafar ya ƙara tambayar Malam Haliru ya ce mishi Malam kaji abin da suka ce. Jiya ma wani sun je gari an kama su da safen yau ɗin nan an kai su ofishin babban bature an masu gurara. Su me yasa aka ce za a yi musu a waje? Sai Malam Haliru ce wallahi ya ce ke da ni ba da iya amsa wannan tambaya. Daga nan sai ya ɗauko takardar. Ya ce Malam Haliru ga takardar nan kamar ma babban bature. Ka ce mashi na so ta wannan kora da ya yi. Kuma gobe ɗaya masu kula da irin yadda ƙa'ida ta ajiye a ofishin shi. To kun ga wato abin da aka san manya da shi ke a kan gaskiya a tsaye da ita a kan adalci. Abokanni na suka ce da zuke ne babban direban wanka da yake na da motoci bayan an kore ka daga to shi principal bayan an gama mana bulala amma koma aji ba sai ya sa a cikin koma ofis na ya ce to ni na laifin ya zama biyu lokacin za a bulala koma ofishin shi ya dubai da haka yana kuci ya ce hadda kai da ya shiru ni ba zaɓin da yake nufi da hadda kai ba sai ya ɗauko fayil ɗina na aji sai da tun da ka zo makarantar ko kai na ɗaya ne ko kai na biyu a aji da ya kai ka shiga irin wannan laifiya sannan kuma kai mai ƙoƙarin wasanni ne da kai muke wasanni na cricket a sports yasa za ka kai wannan laifi kama alƙawari ba za ka sake ba ka ce ba zan sake ba to dama ana shirin zuwa hutu da aka je hutu aka dawo sai na jiki ya nada hanyar zuwa
To ɗaya labari na biyu da nake so bayar a kan sarkin zazzau da fal wanda yake shi ba kamar ma tarihi ba ne, wato kamar hudu ba ce wanda yake yanzu wanda muka rasa a zamanin da muke ciki yanzu. A lokacin siyasa muna Nigerian College lokacin mun fara girma, muna Nigerian College da Tsawaru, an kira mu da mun fara kwari, ni ne returning officer na zaɓen da aka yi na 1959 a sabon gari. Lokacin iya sa'idu ina takara zuwa majalisa, ni ne returning officer na zaɓen da aka yi a sabon gari stadium. Shi ke nan bayan an gama zaɓe sai hayaniya kuma ta tashi a gari cewa mai martaba sarkin zazzau da faru ya bari an kada raki ali, ya bari an kada sarki bada ko? Sarki bada zazzau da ko lokacin sauran cikin manyan mutane ke kusa da shi. Sai aka ɗora mashi laifi ɗan siyasa musamman Sardauna ɗora mashi laifi cewa ya zai bari a kada waɗannan mutane zaɓe. Hayaniya ta taimaki yawa, amma yanzu ana barazana cewa za a cire shi daga minista without portfolio. Kasan sun sarakunan manya ministers ne without portfolio. Za a cire shi. Ƙari hayaniyar da ta taimaki yawa. Sannan sai ya buga mota sai ta Sokoto. Sarkin musulmi abokan ya gaishe ta sarkin zare ya zai a ko ka san haka za su ce. Ya ce na zo in gaishe ka ne kuma da yan jawabi ta takaitacciya in koma. Shafi zai kawo ni shi ne roƙe ka raba ni da ƙaninka. Ina nufin sarki musulmi abokan ya raba shi da Sardauna. Ni ba tsarin shi ba ne, wannan abin da ya wata da ni ba tsarin shi ba ne a raba da shi. An zo ana ta hayanin cewa na bari an kada turakin zazzau, an kada wani talakawa sun kada. Ya ce zaɓe aka ce za a yi ga kuma yadda aka ce za a yi shi. Duk masu jefa ƙuri'ar nan daga turakin nan har zuwa kowa ma a lokacin wanda ya fi zaɓe da shi ƙarshe Humahiru ka san shi ya kada turakin daga nesa. Duka nan sai ce to an ce za a cire ni minista. To sarki musulmi kai kafin ka sara su zo ka san wani abu shi minista. Ita nake sarauta ka sani, ni ma ita na sani, ba ta kuma ina yi kuma ta ishe kamar da wato magana a cire shi ko a cire shi sarauta ce kawai. Kuma ba zai ɗauki hakkin wani ya bai wa wani ba. To kaga irin waɗannan su ne daidai da zamani wanda yake muka fara shiga ciki, wanda da irin su wanda za su dage su ce abinda za a yi shi a kan yadda doka ta ajiye.
kaga da abubuwa da yawa sun mana sauki kwarai da gaske. Sai ga shi ana ta saki ba amma sai inda igiyar tabbace ba da su. Saboda haka nan wannan al'amari na yau tarihi ne ba ƙarami ba. To sai in dawo akan rashin koyar da tarihi wanda muke da shi yanzu a hawa uku. Ba mu koyar da 'ya'yan da muka haifa tarihi gidajensu. Gidajensu ba mu tsaya mu tsaye da su mu ga masu ku da suwa. Ina kuka fito ko ina muka fito? Ba wannan. Ba a koyar ma da tarihi yanzu a makaranta gaba ɗaya. To wanda mutumin da bai san tarihinsa ba saboda to ya za a yi kenan wace ne rayuwa ce wanda bai san tarihinsa ba ai da shi da zaki duk da saboda haka nan abubuwa ne wanda muke ciki yanzu wanda ya kamata duk sai ko zai yiwu karatun bayan yana da ba domin ina gwamnati kusan duk ya tara mutane yana ta haya kaza me yasa Najeriya ta rubuta kaza na ce mishi ya kira ko ba mu ya kira ba ya kira mutanen irin yarbawa kira a wannan lokacin sun yi wasan da bibi da ya haɗa ya kira da ko duk zai karatu a can yi wasu na ibada na nike zamani sai ya haɗa da ni na lokaci. Me yasa kasu yakan ce Nigerian project is not working. First, Nigerian project is not working. Sai na ce mishi Nigerian project cannot work because Nigeria does not have a history that is being taught to its children and grandchildren. Wow. Sai faɗa ni da faɗa kamar na ya za ta ce ba ko ta tarihi na ce sosai dai sa'a muna tare da Professor Ade Ajayi kuma shi ne first African historian sosai a nan. Ajayi, you hear your brother here? Former BCABU, Dr. Nazari Hidna, not going to school. Yes, my brother is correct. But avoid the history in Nigeria. See, when you come the way social studies. Thank you for that. Saboda haka nan wato abubuwa nan a ciki irin wannan yanzu kaga wannan kokari da wannan bawa Allah ya yi ni ban karanta ba amma dai mun jinjina masa da kokarin da yi ya zama sanadin wani ya karanta ya ce ma an yi kuskure wuri kaza a gyara wani ya koyi abin da bai taɓa tunani ko sani a kai ba da sauransu. Duk ba irin wannan haka za mu bar ‘ya'yanmu da jikokinmu a ciki su ma su rika tambayar wai ina muka fito ne ina za mu ina muka fito ina za mu to abin da muke so mu karfafa kenan musamman a wannan hali da muke ciki a ƙasar nan yanzu wallahi ko sai kun tashi tsayen gari sannan za ku kwaci kanku da ƙyar ba ƙarin aiki ba domin a yadda ƙasar ta sa gaba yanzu duk ko ba ita aka sa gaba ba ya kowa na ga alama ya zai yi kwaci kansa yake a halin da muke ciki ke sai ku shirya ya za mu kwaci kanku ya za a kwaci kai kar ku wasa da wannan in ya ka abin da zan sa kenan ku je ku tunanin ya za a kwaci kai kai ma wanda fi littafi ana ƙara maka godiya
Allah ƙara ƙarfin gwiwa, Allah sa waɗansu su koyi wani abu da kan abin da kai ya zama kuma an sinadarin waɗansu masu tashi da wani abu wanda za a karanta da kuma addu'a Allah ya ma wannan dattijo malami sarki rahama saboda bauta wanda ya yi ya sai inda ya magana da zaune ko tariya wannan haka yi Allah ya masa rahama Allah ya ji kansa Allah ba da haƙuri rashinsa Allah sa kuma baya da yi kyau